zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na karshe ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci. Abin da ya faru gaskiya abu ne wanda a lokacin da shekaru ba shekaru sosai ba ban kai shekaru irin haka ba, ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba, amma gaskiya ban ke tuna wannan ranar ba karamin tashin hankali aka shiga ba. Sunana Salim Jafar Mahmud Adam. Alhamdulillah, gaskiya tunda kamar yadda ka faɗa na taso a gida na karatu, haka maka taso muka ga malam yana da son karatu, musamman abin da ya shafi karatu na alkur'ani. Duk da a lokacin yana cikin fagen da'awa, ba yi da lokacin da yake zama tare da mu sosai, amma duk da haka ya mayar da hankali gurin cewar mun samu ingantaccen karatu mai kyau a rayuwa, musamman abin da ya shafi karatun alkur'ani. Kasan ita daman mutuwa dole kowa zai tafi, lokacin mutum yi za a tafi, amma rasuwa irin wannan a wannan lokacin lallai mutum ya shiga yanayi na tashin hankali da damuwa, kuma musamman mutuwa ce wata ta zo baktatan wacce ba a tsammani a irin wannan lokaci. Musamman mutum kusan zan iya cewa ni ne a cikin 'ya'yansa wanda ya magana da shi na karshe ya tashi ni sallah asuba kafin na kai ga zuwa masallaci. Abin da ya faru gaskiya abu ne wanda a lokacin da shekaru ba shekaru sosai ba ban kai shekaru irin haka ba, ban kai shekaru na da zan mallaki hankali na cikakke ba, amma gaskiya ban ke tuna wannan ranar ba karamin tashin hankali aka shiga ba. Alhamdulillah, lallai malam ya kasance yana da mutane aminai na gari da 'yan uwa na gari. Gaskiya sun yi kokari gurin tsayawa tsayin daka ganin cewa mun samu ingantaccen rayuwa, musamman rayuwa wacce ta shafi ta ilimi da kuma rayuwa na yau da gobe. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a cikin mizanin hasanat. Idan ba a manta ba, a wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 136 cikin wannan sura mai albarka, suratul nisa. Gaskiya yana daga cikin abin da zan iya cewa rayuwa ta yake faranta min rai matuƙa sosai. Tun duk lokacin da na ji karatun malam ko kuma na ji ana saurara, yana min daɗi sosai ganin yadda mutane suke mashi addu'a da fatan alheri na gari. Wannan abu yana faranta min rai sosai, shi yasa nake son ganin ko da yaushe na gari karatun nashi nake jin daɗi sosai gaskiya matuƙa. Duk lokacin da na tuna da shi ko kuma na ga irin wani abu nakan ji kewa, gaskiya nakan jin cewa na rashin shi a matsayin shi na uba, musamman a yanzu a irin wannan shekarun na mutum za a ga yana da matukar bukata na mahaifi kusa da shi na shawarwari abin da suka shafi gogayya ta rayuwa da yau da gobe. Amma alhamdulillah karatuttukan shi suna taimakawa sosai, suna faranta min rai, kuma za ka ga yawanci duk wani abu da kake gani kake bukata na rayuwa, duk lokacin da ka karatun shi da ikon Allah sai ka samu wani abu da zaka dauka da zai amfani ka, da zaka tafiya ka da rayuwa da shi yau da gobe. Gaskiya yana daga cikin abin da malam yi kokari wurin nuna mana cewa mu bi rayuwa a hankali, kuma sannan mu ringa girmama na gaba da mu. Duk lokacin da ka ga wani wanda ya kai ki gaba da kai, ka girmama shi, ka ba shi respect a matsayin shi na babba sosai. Ka san abu na rayuwa, duk da a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar malam, shekarun ba zai kamar da na gaya maka a farko ba yawa ne da su ba sosai, amma iya abin da zan iya tuna abin da yake yana daga cikin abin da yake faranta wa malam rai, ya dawo gida ya zauna cikin iyalansa, a yi wasa, a yi dariya, ya ji matsalolinmu, ya tattambe mu abubuwan da muke bukata na rayuwa. To gaskiya yana daga cikin abin da in na tuna nake jin daɗi sosai a cikin rayuwata, in na tuna game da shi.